Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Barka da wannan lokacin. A yau za mu yi magana ne akan yadda za ka yi editing ɗin foto ka canza background. Sanin kowa ne akan canza wa foto background musamman idan aka ɗauke shi a gurin da ba shi da background. Haka kuma mutane da yawa suna fuskantar ƙalubalen cewa sun yi download na applications da dama a Play Store na canza background amma kuma ba sa yi musu aiki kamar yadda suke bukata. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon kai tsaye domin nuna muku yadda za ku yi editing ɗin fotonku ku canza mai background cikin sauƙi ba tare da kun shiga Play Store domin sauki wani application ba. Da farko idan kana buƙatan ka canza wa fotonka background, za ka shiga Chrome ko kuma wata browser da kake yin amfani da ita. Bayan ka shiga, za ka zo ka shiga Google kamar haka, sai ka zo ka rubuta remove background. Kuna ga gashi ya nuno kasancewar ni dama ina amfani da shi. Bayan ka rubuta, za ka taɓa search. Gashi kuna gana shiga kamar haka. Bayan ka taɓa search, ka shiga remove background ɗin zai kawo ka wuri kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan upload image. Kana taɓa shi kai tsaye zai kai ka gurin fotunanka, sai ka ɗauki foton da kake buƙatan ka canza wa background. Misali, ni ina so in canza wannan foton background, sai in zo in taɓa shi, sai in taɓa done. Kai tsaye zai yi loading, sai ka ga ya buɗe. Kun ga ainihin yanda foton yake. Kun ga yanzu an cire background ɗin da yake bayana gaba ɗaya ba tare da na tsaya wani goge-gogen background ɗin ba. To idan ina so in saka wani background ɗin a bayana, zan zo in taɓa wannan edit ɗin. Idan na taɓa edit ɗin nan, kai tsaye zai kai ni wajen da background suke. Gashi kuna gani. Misali sai in zo in taɓa wannan. Ina taɓa shi za ku ga gashi nan in kun kula ga yi background ya canza, an kawo ni wani gurin. Kun gani? Haka kuma idan kana son ka yi foto ne na passport, za ka iya ɗaukan foton kusa-kusa sai ka zo ka taɓa wannan jan background ɗin. Kun ga gashi nan sai ka yi saving ɗin shi, sai ka je a wanko ma shi a matsayin passport. Haka kuma idan kana buƙatan ka canza background ɗin, wato akwai wani background ɗin a cikin wayanka wanda kake buƙatan ka sa ya fito a bayanka, to za ka zo ka taɓa wannan select photo. Kana taɓa shi zai kai ka wurin fotunanka kamar haka. Misali gashi ya kawo ni. To misali a ce ina so in ɗauki wannan foton ya tsaya a bayana, a nuno ne kamar ina a wurin, to sai in taɓa shi, sai in taɓa done. Gashi kuna gani ya kawo ni wurin. Gashi kun gani ya kawo ni kamar haka. Wannan shine hanyoyin da zaka bi ka canza background na fotonka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. To idan kana buƙatan ka yi saving ɗin foton kuma ya tsaya a wayanka, sai ka zo ka taɓa wannan arrow da kuke gani. Kana taɓa shi kai tsaye zai kawo ka wuri kamar haka. Idan kana so ka yi share ɗin shi zuwa WhatsApp ko Facebook ko wani wuri, sai ka taɓa share. Idan kuma saving ɗin shi kake buƙatan ka yi, sai ka zo ka taɓa download ɗin nan, download image. Kana taɓa download image, gashi nan kuna gani ya ban dama in yi download, gashi nan yana download. Kun ga ya gama download, yanzu zan iya buɗe shi. Kun ga kai tsaye ga foton da na yi editing ɗin shi gashi ya nuno kamar haka. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka iya canza background ɗin fotonka kai tsaye. Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar